danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Inda rabbana. Ba wahala. Wani labari na zo maka da shi. Sojoji sun kama mai kwamfutar da nake turowa fim ɗin a duniya a gurinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A garin yaya? Saboda za a rubuta jam. Ƙarya Allah ƙarya ne, aiki ne. Aiki kuma? Fim ɗin a duniya na ɗauke wa ɗalibai hankali ba sa iya karatu. To ya za a yanzu? Ku daina haska fim ɗin a duniya har sai an gama rubuta jam. Wannan shine mafi girman kuskure da za mu aikata a rayuwarmu ta duniya. Oh, kai a tunanin ka daina haska fim ɗin a duniya a wannan gabar kuskure ne? Ba ma haka nake tunani ba, haka yake. Sai wasan Kano, me yasa yanzu gaba ɗaya fina-finan Kannywood suka koma series? Kuɗi. Amma kai a matsayinka na jarumi a masana'antar Kannywood ban taba ga an haska ka a wani series ba. Ba na yi. Saboda me? Akwai mutanen da ba na kirki ba, mutanen banza. To, Akwai mutanen kirki. Ka ɗan yarinya.